da safara almiji amarya annaba ce miji amarya hajiya sai alhaji amarya kuma ke ce mai aji amarya ruwa ya ci baki ne amarya na bai so kina fushi kin kawo unity amarya ki da himmar rarije amarya ke ce authority amarya intensity amarya aka yakar poverty amarya simplicity amarya da any locality amarya ke ce da authority amarya mai tsantsar sympathy amarya komai naki da density amarya kin dakile impunity amarya kowa ya taɓa ki ne amarya gabin sarki na fushi unity amarya ni authority amarya wata baki ne amarya gabin sarki na fushi salamu salamu ɗan uwa duka matan duniya